Na ga kiran ki a fam dina. Ka san kai kadai na yadda da kai ne shi yasa. Gaskiya ne, gaskiya ne. In ta yawo da kuɗin nan ka san garin nan sai a hankali. Haka ne da ke ina mugun son ki wallahi. Ya taɓa min ki. Ban kina ta ke shi ba da ɗaga shi rana ta gasa shi cinye shi ɗanye ba. Wallahi Allah. Ina son ki baby. Ki sani. Ina son ki. Aga to ke ki shikenan. Zarayin da ke zama da ke madannani da ke zama zauna zarayin da ke komai ake ciki ko ga baki ɗaya wallahi a larita ta gaba ɗaya shi ne account ya yi account ya yi kamata yau a san me abin maza ka san wace wacce take tahowa yarinyar nan ce tima fa gidan hajiya da zina ganta a banka a bank mana ni kai semester duk semester ana turo mata da wannan a je a zo mun da su wannan gayan ya ma wanda a je a zo mun Ya aka yi ne? Stupid ta kana magana. Ke me haka? Mu je mana ana magana kana. rana tafi baya karewa bude mun jakan nan ga menene a cikin ta babu wanda ya isa ya kwace jakan nan ni amana ce oh kai ashiki dan soyayya to bara mu ga kana son nata da gaske